idan kina shayarwa kina jin zafi lokacin da kike shayarwa, wannan yana nufin cewa akwai damuwa da ya kamata a ce kin duba yadda kike shayarwa, domin zai iya yiwuwa maybe baki saka yaro ya kama nono mai kyau ba, ko kuma ɗayan wannan ni shin zafin ma lokacin shayarwa ɗin abu ne da yake normal ko kuma ba normal ba. Ku kasance tare da ni har ƙarshen wannan bidiyo, domin a ƙarshen wannan bidiyo zan fayyace muku cewa me yasa ake jin zafi lokacin shayarwa, da hanyoyin da za a bi a magance matsalar jin zafi lokacin shayarwa. Kafin mu fara bidiyon kai tsaye za mu fara da jin zafin ma abu ne normal da yake faruwa ko kuma ba normal ba. A gaskiya ga iyaye masu haihuwar fari especially mata masu haihuwar fari, shayarwa na fari yakan zamo abu ne da yake da ɗan zafi, amma zafin ba wai sosai da za ta kasa iya jurewa ko wani abu makamancin haka ba, domin yawancin zafi ɗin idan daga nipple naki ne za ki ɗan ji zafi kaɗan kaɗan saboda this is your first time, and idan yaro ya sha nono sau ɗaya, sau biyu, sau uku, za ki kalla zafin ya zo yana raguwa har zai zo ya disappearing ma ba tare da kin sani ba. Amma kuma idan kika ji zafin yana ci gaba da ƙaruwa that means akwai damuwa fa, and kina da buƙatar ki nemi taimako, especially idan kika ga akwai jini a wajen ko kuma bakin maman ya tsage ko wani abu makamancin haka. Abu na biyu da za mu yi magana a kai kuma shine me yake kawo ma jin zafi lokacin shayarwa. Yawancin matsalar jin zafi lokacin shayarwa yana faruwa ne saboda ba a sa yaro ya kama bakin mama mai kyau ba, to shi yasa ake jin zafi, amma ba wai shi kaɗai ba, akwai wasu dalilai da zai iya hana haka, kamar rashin zaman shayarwa yadda ya kamata. A ce yanzu misali kin zo shayarwa maimakon ki ɗauko yaron wa nono kin sunkuya haka kina shayarwa, so wannan shi ma zai iya kawo zafi domin ba zai ba yaro dama ya kama bakin mama yadda ake so ba, hakan kuma zai sa ki ji zafi. Sai na biyu kuma idan yaron ki yana da tongue tie, idan harshen yaron ki ƙasan nan akwai wani fata da ya tsiro tsakanin, yaron ki ba zai iya kama mama mai kyau ba, so hakan shi ma zai iya saka yaron ki za ki na jin zafi lokacin shayarwa. Sai abu na gaba, idan bakin yaron ki akwai oral thrush, wannan wani abu fari fari ko kuma infection zai iya saka shi ma ki ji zafi lokacin shayarwa. Sai kuma idan kina pumping, kina using breast pump kina pumping and baki yi amfani da appropriate size na flange ɗin da ya kamata ba, shi ma za ki iya jin zafi ko kuma ya sa maman ki abin nan. Sai kuma na ƙarshe, idan nipple naki in ya zamto kaman a bushe ko kuma kina da sensitive skin a wannan wajen, shi ma zai iya saka ki ji zafin shayarwa. Wannan su ne kaɗan daga dalilai da yake sa mata suke jin zafi lokacin shayarwa. To tun da yanzu mun san me yake sa ake jin zafi, to yaya za a yi a magance jin zafi lokacin shayarwa? Shi ne za mu fara, abu na fari da ya kamata ki, da zaran kin fara shayarwa kin ji zafi yana ƙaruwa, abin da ya kamata ki na fari shi ne za ki cire yaro daga mama, sai ki cire yaro daga mama. In kin cire shi sannan ki gyara zaman shayarwar ki tabbatar kin zauna mai kyau kamar in upright position kamar yadda kike gani, sai kuma ki janyo yaro ɗin zuwa ga maman, ki ɗago yaro zuwa kamar yanzu misali haka ba, sai ki ɗago yaro wa nono haka ki zauna sai ki shayarwar ki, ba wai ki sunkuya haka ba, hakan zai sa yaron ya kama bakin mama yadda ya kamata. Sai abu na gaba kuma da ya kamata ki yi shine ki tabbatar kafin ki saka bakin mama a bakin yaron ki tabbatar ya buɗe bakin shi mai kyau kafin nan. Idan ba ku ga bidiyon mu ba, mun yi bidiyo akan yadda za ki sa yaro ya kama bakin mama, ku je ku kalla wannan bidiyo in za mu ajiye link a ƙasan description box da Allah ku je ku kalla. To sai ki saka, ki tabbatar kin lura da alamomin yaro ya kama bakin mama mai kyau, kamar baki ya kama both nipples da other part of the areola da dai sauransu. Idan kin tabbatar kin yi latching mai kyau, that means matsalar ya kawo, amma still kika yi haka kika ji kina jin zafi, abu na gaba da za ki yi shine ki cire yaron a mama sai ki observing bakin nipple naki, shin ya tsage ne, shin akwai ciwo ne ko ya bushe da yawa ne ko kuma akwai jini ne. In kin duba za ki domin ki san menene yake faruwa, in kin duba a jiki za ki gani, in kin ga wajen ya bushe da yawa ne za ki yi applying mai kamar Vaseline, ko kuma akwai mai na nipple musamman da ake yi da abin nan. Idan kuma yana jini ko wani abu makamancin haka, shi ma ya kamata ki yi moisturizing wajen, sannan kuma za ki ci gaba da shayarwa. In kin yi applying na ruwan nono in za ki
shafa a wajen sai ki bari ya bushe, in ya bushe shi kanshi wannan ruwan nono in yana da antibiotics da zai iya abun nan. Amma idan pain ɗin ya zama intense sosai ko kuma akwai jini, ya kamata a ce kin je kin nemi taimako a wajen likita. Bayan mun tabbatar da haka, to yaushe ne ya kamata ki nemi taimako? Kamar yadda na faɗa, neman taimako zai fara ne daga lokacin da kika tabbatar cewa pain ɗin fa bayan kin yi waɗannan abubuwa da na lissafo and still kina jin zafi lokacin shayarwa, that means akwai damuwa fa. Ya kamata ki je ki ga likita ko kuma ki je ki kalla ungozoma mai kula da harkar shayarwa ta musamman, ku je wajenta domin neman taimako ta musamman. Jin zafi lokacin shayarwa abu ne da ya zama kamar ruwan dare, amma yin shiru domin haɗiye wannan zafin abu da bai kamata ba. Kamata yayi a ce in kin ji zafin ki yi magana kuma ki je ki nemi taimako domin a taimaka miki, domin abu ne da ya zama normal da a ce ki shiru ba. Idan kin ji daɗin wannan bidiyo in ko kar ki manta ki following namu, ki liking na wannan bidiyo ɗin, sannan ki sharing da sauran 'yan uwa su ma su amfana. Sai ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Shin kin taɓa tsintar kanki a wannan matsala? Shin kina shayarwa kin ji zafi? In me kika yi kika daina jin zafi? Kin je asibiti ne ko kuma a'a kin gyara yadda kike shayarwa shikenan zafin ya abun nan? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section domin zai matuƙar taimaka mana wajen creating wasu bidiyo. In kuma haka sauran iyaye ma za su iya amfana da abin da za ku faɗa a comment section namu. Kar ku manta ku kalla bidiyon da za mu sake wani sati, inda za mu yi magana a kan me yasa kike samun matsala, like me yasa mata masu haihuwar fari sukan fama da matsalar rashin ruwan nono, da kuma yadda za a yi a bunƙasa ruwan nono. Idan kina neman taimako a kan matsalar shayarwa ko wani abu makamancin haka, za ki iya danna link ɗin da yake cikin description box namu domin samun taimako da ya kamata. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.